Kwana 4 kashi na 2. Malik ya fito don ya ji ta shiru. Ganinta da wani tsoho ya sa ya nufe su yana cewa, "Leah, what's going on?" Ta ce, "Ya Amir, dubi wannan mutumin, kayana ya taɓa, ya kuma ɗaure min jaka. Wallahi ba zan sanya kayan ciki ba. Wait, ina zuwa." Ta faɗa tana nufar provision store ɗin da ke kallon su. Malik kuwa da idanu kawai yake binta. Bata ɗauki lokaci ba ta dawo ɗauke da ashana. Ganin Malik ya dafa wannan tsohon, ta kuma zaro ido tana cewa inna lillahi. Juyowar da zai yi ya ga abin da take ƙoƙarin aikatawa. Malik ya ce, "Look, ya kamata ki." Bai ƙarasa ba ta cinna wa jakar wuta, da yake ba wani kaya ba ne a ciki, kuma ba ita ba ce ainihin jakarta. Tata tana but shi yasa bai so ta fito ba. Tsohon dai kallon wannan jakar yake da ke ci da wuta. A zahiri idanunsa ke fitar da ƙwalla, amma a baɗini kuwa hawayen jini yake yi, haka kuma ƙirjinsa ke bugawa da mugun ƙarfi. Malik ya ce, "Liya, me ke damunki ne? A cikin zip ɗin jakar nan akwai takardunki na makaranta fa." Sam ita bata ma ji abin da ya ce ba, don ji take har Malik ɗin idan bai wanka ba, ba za ta yadda ya taɓa ta ba. Ta ce, "Ni zan wuce, na fasa hotunan. Ina son na raba jikina da waɗannan kayan." Ta faɗa tana kallon Malik. "Liya, matsala ta da ke kenan ƙyama. Yanzu saboda haka kika wulaƙanta wannan mutumin ba tare da kin san shi ba, kuma hakan ba halinki ba ne." Ya matso kusa da inda take. Baya ta ja da sauri tana cewa, "No, kar ka taɓa ni. Bara na baka hand sanitizer." Ta ko buɗe jakarta ta hannu, don ita ko ina za ta yana ciki. Hannu ya miƙa ta sa mai sannan ta ce, "Mu koma gida. Idan na yi wanka sai mu dawo ko a fasa duka." Bai kuma magana ba ya shiga motar. Ita ma ta shiga ya tada motar, da yake ba wani nisa ne sosai ba. Ba wanda ya magana a cikinsa har suka shiga unguwar. Bayan ya yi fakin ta buɗe ta shige. Daga inda yake yana iya hangenta har ta shige gidansu. Fuskarsa haɗa kamar hadari. Tsaye yake amma ji yake kamar ƙafafunsa ba za su ɗauke shi ba. Tana shiga da sauri ta shige fat ɗinta. Ta cire kayan ta yi wurgi da su. Ta kira housemate ɗinsu ta ce a ƙona su. Towel ne a jikinta ta yi addu'a. Ta shiga toilet don yin wanka. Ta kusa awa ɗaya a toilet ɗin tana dirzar jikinta. Sannan ta fito cikin sauri ta shirya sannan ta sauko. Ɗazu babu kowa a falon. Yanzu kuwa mami da momin Zainab ne a falon. Sai wasu mutane suna ɗan duba kayayyakin da mami ta siyo kasuwa. "Yaushe kika dawo?" Momin Zainab ta faɗa. Liya ta ce, "Tun ɗazu, amma na yi mantuwa ne, yanzu za mu tafi." "Bari in wuce kar ya ce na bar shi yana jira." Momi ta ce, "A'a, to ina kuka je ɗazu? An ce kin fita." "Yes mami, idan na dawo zan miki bayani." Kafin su koma magana har ta fice. Tana shiga ya tada motar yana cewa, "Har an fara kiran sallah. Gaskiya ban ji daɗin yadda kika ma wannan tsohon ba. Ya Amar, mu bar maganar nan please. Ka san ina da ƙyama. Har yanzu ji nake kaman ba ni ba." "To shi kenan. Amma kin san kin yi losing certificate ɗinki ko?" Ta zaro ido don tuna akwai certificate ɗin a cikin bag ɗin. "Oh my God." Ta faɗa tana dafa kanta. "Kar ki damu. Ai can za mu je honeymoon. Sai mu je a baki wani." Ta ce, Wannan tsohon ai bai yi ba wallahi." A daidai nan ya yi fakin sannan suka fita. Da ido wannan tsohon ya bi ta har ta fito daga motar. Gyara zama ya a sit ɗin baya don yana ciki kuma ya ji hirarrakinsu. Murmushi ya wanda ke fitar da ma'anoni da dama, sannan take ya ɓace a cikin motar. Malik ya ce, "Ki shiga, bari na je masallaci." Ya nufi masallaci, ita kuma ta fara jan trolley zuwa gurin, amma bata isa ba ta hangi wannan tsohon tsugunna a gefe guda yana bin ta da kallo. Har ta share sai kuma ta nufe shi. Tana isa inda yake ta ce, "Bawan Allah, zan so ka bar gurin nan har na kammala abin da na zo yi. Idan ina kallon ka har wani tashin zuciya nake ji. Ban iya ɓoye abu a raina ba, shi yasa nake faɗa maka." Mikewa tsohon ya ɗan matso kusa da ita kaɗan. Ya ce, "Na fahimta ke mai ƙyama ce, amma ki bani haƙuri don kin yi min ba daidai ba." Ya faɗa yana danna zuciyarsa don ji yake kamar za ta faɗo. "Haƙuri kuma? Baba tsoho, ban taɓa faɗa da tsoho ba sai yau. Kaga ina da abin yi." Har ta juya sai ta ji yana cewa, "Tunda nake yau ne karo na farko da aka ci min fuska, haka kuma aka raunana min zuciya. Ba dai nan da kwana 4 na ji an ce bikinki ba, to ki rubuta ki aje. Nan da kwana 4 za ki shiga masifar da ba za ki iya fita ba. Za ki yi haukan da kika danganta ni da shi.
za ki nemo ni kuma a gurin nan za ki ganni, kuma ki nemi yafiyata sannan ki rungume ni. Idan kuma ba kya son haka ta faru, a yanzu ina so ki rungume ni. Wani kallon sama da ƙasa ta mishi sannan ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Tana cewa na ƙara yadda da kai mahaukaci ne. Kallon hannunsa ya ga 4,000 da ta bashi. Ya yi murmushi take kuma ya haɗa fuska, sannan ya ɓace ɓat. Bayan Malik ya dawo daga masallaci, aƙalla sun yi hoto ya kai 10 masu kyau sosai kuma cikin shiga ta mutunci, sannan ba su rike jikin juna ba. Bayan sun gama hotunan ne Liya ta ce, sai da na ce ka bari ana gobe biki sai mu yi, amma jibi ba lalle ba ne na yi hotunan. Ta faɗa cike da shagwaba, shi kuwa ya tada motar. Ya ce bayan bikin ai sai mu yi wasu. Yauwa ina best friend ɗinki Ummi? Kai dai bari, ta san ita kaɗai ce friend ɗina, amma ba ta dawo daga US ba. Ɗazu mun yi waya jibi za ta dawo. Haba dai, ana gobe kenan? Gaskiya ba ta kyauta ba. Gobe za ki salon jibi lalle, kuma jibi akwai event, ya kamata ta halarta. Ya Amar kyale ta, ai ina jiran ta zo mu kwashi 'yan kallo. Dariya kawai yayi, dan ya san su kamar Tom and Jerry ne. Bayan ya kai ta gida suka yi sallama ya wuce. Babban falo ta zauna a wata kujera wanda ita kaɗai ke zama a kanta. Anti Salma ta wuce ko? Yaran momi maza da ke zaune suna kallo. Ɗaya daga cikinsu babban ɗan shekara 7 ya ce, mami ta ce idan kin dawo ki je rum ɗinta. Miƙewa ta yi ta nufi fat ɗin mami, da sallama ta shiga babu kowa. Madaidaicin falo ne ta nufi bedroom ɗinta. Bayan ta yi sallama suka amsa sannan ta shiga. Su 3 ne zaune a bedroom ɗin. Momin Zainab, mami sai anti Shukura, 'yar uwar Abi wato babanta. Amarya Liya, naga sai ƙara fresh kike. Anti Shukura ta faɗa cike da zolaya. Ai ta ƙi dilka, ga ta haka ba wani kyan gani, cewar mami. A haba dai mami, ki ga wannan ki ce ba ta da kyan gani? Ai wallahi ko mu da muke farare ba mu kai ta kyau ba. Liya 'yata kalar ta na daban ne. Mami ta ce ai Zainab idan yabon Malika ne an baki award. Dariya suka kwashe da ita. Liya ta zauna kusa da mamin Zainab. Dama har da Moses dai zaki yi? Mami ta faɗa tana kallon Liya. Yes mami. Jibi muhadara a harabar gidan nan. Washe gari Fulani dai a Maish Palace. Ranar biki dina sai next day buɗan kai. Dole na yi Mother's Day gaskiya. Kin ga sai ki gayyato Prince ɗinki, su Hajiya Aisha, Anti Hauwa da kuma Momi Rashida da sauransu. Haka ne kam dota ta ba kya ƙarya, amma yaushe za a yi? Anti Shukura ta tambaya. Liya ta ce, gobe za a yi da ƙarfe 4. Ban yadda ba, mami ta faɗa cikin haɗa fuska. Why anti? Filis ki bar ta yi yadda take so mana. Momin Zainab ta faɗa. Gobe za a kawo akwati kuma wajen ƙarfe 4:30 sai su zo su ga ana ta kiɗa. Ni fa wallahi ba na son ana waɗannan abubuwan. Haka ne kuma. Gashi gobe kuma wasu familinmu za su zo. Anti Shukura ta faɗa. Malika Liya ta miƙe tsaye tana tura baki. Ganin mami bata bata fuska ba sai ta fice. Ta ce yarinya ba kunya, za a yi bikinta amma da ni take shawara. Anti idan bata yi da ke ba da wa za ta yi? Kin san ba ta da ƙawaye sai Ummi. Mami ta ce Zainab fuska ta samu. Yarinya a ce ko ɗan rama ba ta yi sai ƙiba. Daga haka suka ci gaba da hira, yadda komai nasu zai tafi a bikin. Da idanu yake binta duk inda ta shiga. Bedroom ta shiga wata budurwa mai shigar mutunci. Kana kallonta ka san ba ƙazanta tare da ita. Kayan ta tsaf sai ƙamshin turare take. Ita kaɗai ke Liya girki don ta yarda da tsaftarta. Abinci mai rai da lafiya ta haɗo ta kawo mata. Ba shamaki ta shiga don ita kaɗai ke shiga ɗakinta. Anti Liya na kammala. Murmushi Liya ta tana ɗauke kallonta daga kallon da take. Kana ta kalli mai aikin tata ta ce Anti Falmata, so nawa nake faɗa miki ki dinga kira na da Liya. Kin girme ni ba kusa ba fa. Ta ce to Madam Liya. Ba dai ta iya faɗa kai tsaye don tana ganin girmanta sosai. Anti Falmata, ƙafa ta ƙafarki, don za mu je US, za ki hau jirgi nan kusa. Ki fara haɗa kayanki da wuri. Murmushi ta sannan ta fita tana godiya.